shine asalin bayanin da zamu yi wanda da yawa basu gane yadda ake matso ruwan a hada shi da man ba. So galan ana so a samu danye wanda ya zama a cikin akwai ruwa a jikin shi sosai. Shi ake bukata. Bari ku ga yadda ake cire shi. An buso a samu wanda yake da ruwa sosai a jiki. Domin idan in babu ruwa a jikin sa ba zai fidda ruwan da zai hadu da man yadda zai gyara fuska da kuma jiki yadda ake so ba. Yadda kuma gashi na samu ganyen to bari na fara wanke shi tukun. Sai na fara wanke shi da ruwan dumi. Dan saka shi na matse shi tukun sai na tace sai in fitar da ruwan sannan sai na dauki ganyen. Mata da ake fahimci sosai yadda ake yi. Tabbatar kin tace kin cire ruwan sosai kin matse shi ya zama da cewa babu ruwan ganyen kawai ke bukata yanzu. Sannan sai a yanka shi yadda za a samu damar hada shi da shi wannan mayin. Mayin shi man zogale ana iya samun ko da wani iri ma zai iya yi amma dai in so samu ne yana da kyau a samu man zogale asalin wanda ake matse shi daga jikin zogale ba wai kowane irin man zogale ya kamata a amfani da shi ba. A duba wanda yake da haske garo wanda asalin man zogale ne wanda aka tace shi to sai a hada shi da shi wannan ganyen da aka yi yanka. Sai an hada shi sannan sai a kai ga an dafa shi amma kuma dafawar ba yadda yake tsammani ba ne bari ki ga yadda ake dafa shi. Sai a cikin ruwa ya kamata a sa shi. Gauriya sosai. Gauriya yi sosai. To, in ga kin samu ruwa a cikin dan kwano haka wanda shi zaki dora akan wutar sannan shi kuma wannan robar sai ya shiga cikin ruwan. Sai ya zama da cewa zafin ruwan shi zai dafa wannan mai da ganye da yake ciki. Kafin mu je ga yadda ake tace shi kenan. Sannan kuma sai kuma mu je ga yadda ake shafa shi ma a fuska din ba wai yadda ake shafa shi kamar mai ba. Shi ba a shafa shi da yawa. Kadan kadan ake shafa shi. Dan muddin kika shafa shi da yawa zai baki matsala zai rinka saki gurin yana yin kamar wanda yake bleaching haka. Yanzu ya fara da buwa in kika duba zaki kamar ya fara haduwa ma da man da ganyen. Saboda ruwan ya tafasa cikin ga yanzu sai mu je ga tace shi. Yawwa. Mun ba tace shi. Cikin ga yanzu kin tace ruwa. Tunge shi ya zama asalin mai da ke shafa sai kuma yadda ake shafa shi. Kin ga? In kuma yadda wannan mata ta yi. Ta shafe shi ba wai don bara shi ta yi sosai ba dan kadan kadan misali aka nuna muku ba wai ishi in take shafawa ba misalin yadda ake shafawa aka nuna muku yanzu haka yadda ake shafa shi kadan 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 a fuska yadda in kike shafawa ba za a gane cewa ma kamar kike shafa wani abu ba kar ma shafawa shi ta kai kamar shafawar mai yau shi ana so ya zama wanda ya ganki ba zai gane kin shafa wani abu ba. Kin ga yadda ta shafa shi ya gani ma ba za ka tsammanin an shafa wani abu ba. To wannan shi ne samfur ɗin yadda ake shafa shi ba wai ita shi take shafawa ba. Misalin yadda ake shafa shi. Sai kuma kina iya shafa shi har a hannayenki. Idan kika duba, a ki ga
tana shafawa yanzu a hannu saboda shi ne zai sa hannu ya yi laushi sannan fuska ta yi laushi ta yi haske ba kuma ba wai hasken bleaching ba haske dai wannan ya abu nan kuma ko da kin sa ta hulɗin makin goge ba damuwa saboda ya zama cewa ba za a rinƙa jiyo shi daga wani waje ba.